nake so da kai shine dan da yau ka fara ziyartar wannan tashar tamu mai albarka, sai ka daure ka danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa, sai kai mana liking kuma kai mana sharing zuwa group, WhatsApp, Facebook da sauransu. Hakan zai matuƙar ƙayatar da mu kuma ya bamu ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu cikin sauƙi tare da zafafan labarai kamar haka yanda kuke ji kuma za ku saurara. Wannan jarumi tabbas a wannan shekara ta 2024 wanda zai shigo, tabbas mutane da yawa da dama za su matuƙar nishaɗantu kuma a ƙayatu da ayyukansa ba don komai ba don ganin irin yanayin yanda ya fito da salonsa. Tabbas a masana'antar Kannywood mawaƙi wanda yake tsaya tsayin daka don ganin sai ya matuƙar ƙayatar da masoyansa ɗaiɗaiku ne. Domin me wannan jarumi yana cikin ɗaya daga cikin jarumin da tabbas waƙa ɗaya in yi a shekara zai matuƙar wadatar da masoyansa ba don komai ba da irin natsuwan da yake zubawa a cikin waƙar kuma da irin ilimin da fasahar da yake tsaya yi domin ya inganta aikin kuma aikin ya matuƙar ƙayatu. Tabbas irin haka shi ya sa wannan jarumi yake jimawa sosai kan masoyansa su ga ya fara sakan musu ayyuka akai-akai. Amma tabbas a wannan shekara ta 2024 wanda za mu shiga, wannan jarumi yana da buri mai girma kan masoyansa wato na faranta musu rai. Mai kallo mai saurare kar dai ka manta kar ka sha'afa abin da muke so da kai domin samun ingantattun ayyukanmu da zafafan shirye-shiryenmu. Subscribing kaɗai za ka daure ka danna mana tare da alamar ƙararrawa, sai kai mana liking kan wannan bidiyon da kake kalla. Ƙarƙashin wannan bidiyon subscribing ɗin yake, sai ka daure ka danna mana shi. Alamar ƙararrawar zai fito shi ma ka danna mana shi. Kana danna mana shi hakan ne zai matuƙar ƙayatar da mu kuma ya sanar da kai cewa mun saki sabon shiri.